shugaba na yarda da kai kamar kome muradina a dan hali da aiki ba. Kula da ni imamina na bi ka sirrillah kai ne mai saita mu shugaba ka saita mu dan amina binti giya yana rasulallah kai ne abin nema mai gida a yarda da mu fadan hali da aiki ba kira ka ba za mu daina ba duniya duk daɗi mun saba mu da kai ma shugaba abin cigiya waye tamkarka babu irin ta rasulallah nema muke amar ga yarda da mu nabiyillah mun taga ya yarda da kai iman nukumi rasulallah kai ne sarki annabi min zirin ka bane turaniya abin sauna kai man nukumi muradina badan na kai ba ta kai ne abin biya ga wani kabanin wallah na amince da kai abina ya mamu nan ka ake mana nurallah ka ake mana nurallah kai ne abin cigiya na bi ka maulana rani a ya masoyina baba na aurenmu baba a sallar sairina matar aliyuna ya sarkin aliyin bita ya abin suna maulana kai ne abin cigiya rasulallah da mumiyar da kai na abin ƙaunata shirya muna san ka kawa mu kwami abin so na amina nurallah ya rabbi ya rabbi ke samu musan mun zo mu muradinmu ka aranin gashi ya rabbi ba don mun kai ba ba don mun isa ba kai mamayin imamin nan a salatu ka yara sa'alai da same ya rabbi makagina har da duk kashe hannai